Wasu daga ladubban sallah. Sallah ibada ce mai girma, saboda musulmi yana fuskantar Allah ne a cikin zuciyarsa da jikinsa gaba ɗaya, don haka wajibi ne ya yi mata shiri da wasu al'amura. Mafi muhimmancin su shine tsarkake zuciya ga Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ce, ba a umarce su ba da komai face su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini gare shi, suna karkata zuwa ga gaskiya, su tsaye da sallah, su ba da zakka. Wannan shine addini miƙaƙƙe. Albayyina aya ta 5. Daga cikin waɗannan ladubbai akwai kyautata alwala, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba zan nuna muku abin da Allah yake goge zunubai da shi ba, ko yake ɗaga daraja da shi ba? Sai suka ce, nuna mana ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, kyautata alwala a lokacin da ake ƙi, wato kamar lokacin sanyi kenan, da yawan taku zuwa masallaci, da jiran sallah bayan an yi wata sallar, wannan kuwa shi ake kira ribaɗi, wato yin jira don gadi don Allah. Hakanan sunna ne fita zuwa ga sallah da wuri don riskar faralar da ke cikin jiranta, wadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi wasici da ita, inda yake cewa ɗayanku ba zai gushe ba yana cikin sallah matuƙar dai sallar yake jira. A wannan lokacin jiran mai sallah zai shagalta da zikiri, da addu'a, da karatun alƙur'ani, amma ya kiyaye kada ya dami masu sallah. Yana daga cikin ladubban sallah ya ambaci Allah yayin da zai tafi masallaci ya ce, Allahumma ja'al fi qalbi nura, wa fi lisani nura, wa fi sam'i nura, wa fi basari nura, waj'al min khalfi nura, waj'al amami nura, waj'al fi fawqi nura, wa min tahti nura, Allahumma atini nuran. Kamar yadda zai ambaci Allah yayin shigowa da fitowa daga masallaci ya ce, a'udhu billahi al'azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Bismillahi was salatu was salamu ala rasulillah. Allahumma iftah li abwaaba rahmatik. Ma'ana, ina tsari daga wajen Allah mai girma, da fuskarsa mai girma, da ikonsa da daɗe, daga shaidan jefaffe. Da sunan Allah tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah. Ya Allah, ka buɗe min ƙofofin rahamarka. Idan zai fito daga masallaci sai ya ce, Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim. Ma'ana, da sunan Allah tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah. Ya Allah, ina roƙonka daga falalarka, ka tsare ni daga shaidan jefaffe. Yana daga cikin ladubbai tafiya zuwa ga sallah cikin natsuwa da kwanciyar hankali, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan kun ji iƙama ku tafi zuwa ga sallah kuna cikin nutsuwa da hankali, kada ku yi gaggawa, abinda kuka samu ku sallata, abinda ya wuce ku yi ciko. Yana daga cikin ladabin da ya wajaba mai sallah ya kiyaye shi, shine kada ya zauna a masallaci face sai ya yi raka'a biyu, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan ɗayanku ya shiga masallaci to ya yi raka'a biyu kafin ya zauna. Hakanan wajibi ne mai sallah ya nisanci haɗa 'yan yatsunsa, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan ɗayanku ya yi alwala ya kyautata alwararsa, sannan ya fita ya nufi masallaci, to kada ya harɗa 'yan yatsunsa, saboda yana cikin sallah ne. Daga cikin mafi muhimmancin ladabin mai sallah shine ya yi ƙoƙarin samun tsoron Allah a cikinta, saboda shine tushen sallah da ranta, domin duk sallar da babu tsoron Allah a cikinta to lallai wannan sallar gaggar jiki ne da babu rai. Ƙari akan abin da ya gabata, wajibi ne mai sallah ya lazimci sunnar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, saboda sallah ibada ce da take wajibi a yi koyi a cikinta. Kada a yi wani abu ko a faɗi wani abu wanda manzon Allah bai yi shi ba ko bai faɗe shi ba, saboda ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina yi.